ko waje daka an samar da kai ba nan kana neman kowa shiriya to fahimta Allah ya shiryar da su saboda kai alhikmatu dalatun aban neman mu'mini ce aina ma waje da ha ba na Allah ya kara ba a cewa an samar da kai batacce fahada Allah ya shiryar da kai a mun samar da kai wal qawmu balan sai ka mai da balan din ya zama hali kowa batacce ne fahada kuma da kuma duka wannan yazo a hadisi mai kina magana da mutanen Madina alam ajidukum baluna fahadakum Allah bi yanzu ba ka tura same ku ba Allah ya shigar da ku da ni sai fa Allah ya rasulullah alam ajidukum aqilun fa aghnakum Allah bi yanzu ban same ku talakawa ba Allah ya wadatar da ku da ni a duba da Allah rasulullah shi mai girma ne me yasa ba danganta makwata to danganta da aka haife shi ga wannan gunki ya sujjada wata shadana ka ji yayi wani abinci ka ji yayi ya saba aibata wani ya taba zaluntar wani ya taba haƙintar wani ko yau wani kazafi ya cutar da wani ne shi qahiri ne zaki tun a shirye yake in ana kira batattu mu ne sai muka shige kuma shi kuwa ba a danganta masa ƙage si larabci ga larabawan ma shi annabi shi ne balarabe kowa gwari ne in an ce ga annabi ake cewa allahumma salli wa sallim ala afdali man an'aka bibbadi Allah kayi salati da aminci bisa mafificin wanda duk kalma da radi duk yaran duniya ba mai radi sai larabci to ashe shine afsaha man an aka au man na aka bibbadi shine mafi fasahar wanda yi magana da radi naka in an fadi qur'ani sai an jira shi ya fassara in bai fassara ba abin da zaka ci ba abin da zaka ci sai kuma Allah yake maka shi fa kana qaba qausaini ne au adala to tai na dalu ta zo na tai na dalu za ta zo sai zan ba za ta zauna ba za ta zauna ba shi kiyayayye ne a yarinta haka kuma kiyayayye ne a gwarzanta shine daga shekara 40 din sa har koma wasa da Allah ba sha majika ba kasafan kaskan ba mai tsoro ba ne jarumin kaskan ba luhuluhu ba ne a'a da ka ga annaba ka ga cikakki duk da haka kuma duk aibun mai aibu sai ka ga Allah ya kiyaye annaba da shi shi sa Allah ya ce ma wallahu ya asmuka minan nasi kaka yadda kaga dama kai wa'azinka ni ne mai tare ka dan kafin ayat ta sauka ma yana cikin wannan inayar dan duk yadda su Abu Lahab suka dinga masa sun wahala da dan Abdullah idza arada Allah afda khairan ibtalahu in Allah yana son bawa jarrabarsa yake to da wannan nau'in jarrabe-jarraben ne wannan ta faru har iza mana kuma duniyar ba ta risina duniyar ta risina babu irin makincin da ba a yi ba a cutar da rasulullahi Allah yake babu abin da ba a yi ba na tuno lokacin da yaje hira da daddare ko ya kai ziyara ɗaya daga cikin sahabbai daga shi dukkan dare an yi ruwa gari ya dau zafi gaba ɗaya ko ina ya fito zai koma gida ta kan tsakanin duwar wasu gashi kuma gurin gada takari ba da katawa itace suka taka shi da Usama bin Zaidi
da suka dawo babu itacen shi ba yake na gaba ko sai shige ta kan iska Allah nagode sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Usama na taka yi fada kafasa ta balle an maki kuma ya dauko shi yaya yake kafar taka ne na ce duba ba abin da yake kafar sai fata sai annabi ya yi sata ya shafa shine kafar ta tashi da shi shine mai isma bayan kayan ruwan har ya sa Allah ma baya yi a karewa ma ta duk abin da zai taba annabi mutunci ko lafiya Allah baya yi mutunci ko lafiya Allah baya da Allah yana kishi manzon Allah kishi fiye da zatanka Allah yana kishin manzon Allah kishi yana kiyaye shi ciki da waje to ko ina Allah kiyaye manzon Allah yake kiyaye shi manzon Allah yake ko a magana annabi yake sai ga baya sakin baki saboda Allah ya ce wakili na ne baya furci da sankansa sai ni abin da nake so shine zai magana da shi wa ma yanqu an hawa in huwa illa wahyuwa tai arrahman allama alquran ti khalaqal insana allamahu albayan kara lafiya da rasulullahi baya sakin baki duk inda ka ga annabi komai na sa dare ba a taba cewa gyara ba ba a cewa gyara shi bayan ismar kaga irin abin da su Abuja da Abdullah suke kai sun san annabi ne kawai hasada ne me yasa ba su ba shi sa lokacin da za a fita yakin Uhud Badr ai ta aka yi fita ce ba za shi ba me yasa can ba kusan dan dan kwana na fi kusan sa kuma wa abokan nasa duk wanda yaje sai labarin mutuwar sa shi da dawo sai labarin mutuwar sa Allah ya biya Maula Abbas ya dora ina ba labarin abin da ya faru a Badr da irin dukan da kafirai suka sha da yadda suka sha da makar da suka samu suka sha Abu Lakhi sai ya mana baki sai kai ta faɗa abin da ba haka ba ya dauke shi dan fara shi da kasa ya hauka ruwan cikin sa sai ummu fadal ita ce matar imamuna abbas ta dauki ita ce ta gicce shi Abu Lahab dan ya fadu wannan bayan sati biyu daga yakin Badr shi yaki zuwa ne dan ya san zai mutu sati biyu kaccan daga mai yaki sati biyu kawai sai wannan sai kazuwa duk ta fito a jikin sa ta hana shi sakat da kaikayi da suka da menene haka ita fama har ya kai ma ina tarce naman jikinsa jikin yana iwa yana ruwa ina sosawa har sai da zama shi ne mutuwarsa ya mutu an rasa wanda zai zo gurin sa kowa yana kinkaban sa saboda dogin jikinsa an ce da sofur da kai yake aka riga diban sa ana cika tsakanin dutse da dutse da shi ya taba wanda yake da ismar ubangiji ai haka matarsa ta zo tana neman ina ma'aiki yake me zaki tana so ta yi mummunan aiki ga manzon Allah alaihi afdhalu salatu wassalam inna rasulullahi ya gaji ta sanna Abubakar kaga ta ni take ne ya za a ce ba za ta gani ba sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam aka Allah ce wallahu ya asmuka minan nasi ni ne zan kiyaye ka gabarin mutane ta zo har ta kusa ta ga kafar annabi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya tabi kafarsa sai tambaya take yi ina abokinka yace mata ba ki ganshi ba tace ichi da na ga ta tambaye ka to sai ki ne be shi to in ki ka ganshi ga ya masa ichi yayi haɗa mu da shi mai kira ta furbushi ina ganinta aka ta saka fata ta fi ya rasul Allah zakan ka bace eh ai na ga ya maka haka lokacin da Walid ibn Mughira suka tashi suka ce ai su je kawai a gama aikin nan a ƙari sun shiga masallaci sayyidul anabi sallallahu alaihi wasallam yana karatun qur'ani sinna abiyazo ya ga masa ga sunan ga abin da suka tattauna maki ya ci gaba da karatun qur'anin sa a cikin masallacin da suka zo sai suka kasa ganin annabi sai dai su ji murya a can
in sun duba can sun can sai su ji ta anan sai su ji ta anan kuma ga cikin fallacin akatun Qur'anin sa sai annabi Muhammad Rasulullah haka suka rasa yadda za su yi da kansu haka suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faru sai na Abubakar Siddiq da sai annabi sallallahu alaihi wasallam suna tafiya ta lungukicin sai yanzu Abul Hafs zai fito ni kuma yake nema da wuka a hannun sa yana ga magana ko sai gashi ya fito yana fitowa bagazan bagazan sai sai Rasulullahi sai tur sai na Abubakar sai sai shi Abul Hafs din ya shige ta tsakiyar su Allah yake kiyaye manzon Allah ta koyi na to ko ina shi masumi ne to ko ina Allah shi ya shi yake to ko wace hanya sai mun zo gobe bayani akan dan wani gurbi zamu tattabo yaya aka yi da wasu abubuwa insha Allah alfarwa Muhammadu Rasulullah mun gode a maganar ƴan mazan jiya ne zamu dan taba kadan gobe zamu ji inda suka shafa ma akan kare manzon Allah kuma irin kan hawan da aka yi da sauka to amma shi ma aiki ba ka jin komai din kaga inda Allah yake zuga annabi to yake fadar darajar rasulullahi kai ka san wannan da ban yake tun ba fa a duniya an bar kowa sasaka to a duniyar ma fa kana ji Allah ta yi masa idin su ma anzalna alaikal qur'ana litashaka ba kana ji abin da ga yawa annabi Musa fa abudni wa aqimis salata lidzikri wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha shi fa da ga nan Musa shi kwanta a zauna kota ma anzalna alaikal qur'ana litashaka wace fa annabi ta aka yi masa annabi Musa sakataran Allah ne ko wa kallama Allah Musa kuma Allah ce masa canza kalman ka shigar karkashin dutse magana nagode ta yi fakala ana alaika innaka fil wadi almuqaddas quwa ta ta kalman ka sani kana cikin wadi gurbi mai tarin tsarki ta ta kalmi fa akwai shi kuma wannan taguwa fa aka kawo masa buraka kai da siddinta da komai da kwalliyarta wannan ta fore kafa kama shi yana kafa kai kuma ka taho dan gaye akan taguwa akan buraka a haye zaka zo har ana ce masa wati ya baka fadahir ko ya musu gaye dan gaye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya musu gaye ya rasulullah waridza fahajjar waya musu yadda ake kwarce gubaka wala ta mutu takas ya musu in an yi kyauta ba a gori annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi annabi ba a yi ai shi haka yake babulun faladadabun idza ba shi da haya ma wa mannu wala mannu wa safahun wala atu haka rasulullahi yake sallallahu alaihi wasallam shi kaga akan buraka aka ce izo yaje da buraka aka ce ku yi tafiyar kasaita to yayin tafiyar kasaita aka ce kure matsayi da dan adam da zai iya rayuwa kuwa wannan to yanzu ka shigo yanayin dan adam ba zai dauka ba dan babu iska shine mustawa sai mala'iku abin sa kuma an ce kyara jibrilu in ga gaban nan zai kode ka ce irakaka ka ce masa ya kariraka har ya ga maka wa mamin na illa la kuma qabun ba'lumun amma tunda ka so dole ai abin da ake so ku tafara rabu daga nan kuma bashi sallallahu da inda kake sallallahu alaihi wasallam shine birgit dadi nake ji taho da kayanka da takalminka a fadake idan ka biyu a hankalinka da ho gaban Allah ji dan da yake ya ga Allah ba ji dan da zai ce a hankalta wannan da ga Allah Allah idan ka abube da kayanka kuma a dace mu tattauna Allah ya rasulullah sai ne gidan mu shine ne isa gaban Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a nitsi
tunda kaji an yi hira har ana tahiyatu lillah azzakiyatu lillah adaybatu salawatu lillah assalamu alayka ayuhan nabiyyu to shine iwancan wannan assalamu alayka ayuhan nabiyyu Allah ne yake da bazara wa rahmatullahi wa barakatuhu hamalta aikata assalamu alayna hada da mu ya Allah saboda mu din harisun alaikum sai annabi ce wa ala ibadillahi salihin hada mun da bayina na gari wato al'umma ta tsakaje in ba shi ba mu wa yake kula mun ba ruwan kowa amma alfarma ta annabi sai ka taje mu gurbi kuma ana da mu din gaskiya ne ya gaskiya mana gaskiya ne da mu ai babu al'umma kamar mu saboda shi ba wanda yake darajar mu saboda shi ba wanda yake mukamin mu saboda shi ba wanda yake girman mu saboda shi hatili ma irin aikin annabawa aka ce mu yi shine wal takum minkum ummatun yad'una ila al-khayr ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ulaika humul muflihun al'umma ta zama a cikin ku wata ta ringa kira zuwa aikin al-khayr tana hani ga aikin ki wannan tace al'umma mai babbar rabo wacce al'umma ce kuwa kace fahiya ummatu habibina muhammad yace al'umar annabi muhammad ko kaji al'umar wani annabin nawa azu sai al'umma ka mai gida sai al'umma ka mai gida ya rasulullah wata ba ta yi ba ma ta sanya za ta sai al'umar rasulullah ya tare girma daban-daban da daraja nau'i-nau'i da dimin isa ta ko'ina suka ji Qur'ani ya nema magana akan manzon Allah har sai ka tana ka ce wayya annabi yake amsa ce babu inda ka faɗe shi yau gobe ko me za ka ce kai iya abin da ka sani ka faɗa shi kuma yana da walal akhiratu khairun laka min al-ula ila daraja nikin daraja da kowane minti kowane sakon annabi gaba yake tunda koda a karantarwa annabi ka bari ya taranki ya gama ba duk wanda ya baka ilimi na nera na kobo baki ɗaya babanka shi ne fata sai na aliko isha abad ba'a au a'ataka wanda isa da ne harafi bawa ni bawansa ne in ya so ya sayar ko ya iyanta to in haka ne to ya muke da manzon Allah amma kai bayin ba bayin amma tsantsar daraja sai shi ko shikenan magana ta kare tsantsar isa daraja kawai tana gurinsa duk wannan sa kuma to jira yake ga Allah zai da shi kowa jira yake bai san me zai faru da shi ba shi kuma annabi ba shine da tuta shine da gurin zama shine da inuwa shine da kujera shine kuma da mabudan shine ma mabudan aljanna tayi annabi fitahul jannati nene mabudan aljanna daga kai ka san tsakaninka da shi sai dai kai tagumi kana kallo kana mashawa amma duk abin da zaka faɗi ba haka ba ba haka bane bana ba haka bane cikar daraja ne da shi annabi muhammad to kaji irin yadda girman manzon Allah yake haka wannan ayar sai take da wuyar fahimta wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina wa ma kunta tadari mal kitabu wal iman sai da yawa kaji an tafi tar aida annabi ya san komai ba kai fara ba wal iman ko iman babu a mata uli ne ƙara lafiya azin da muke magana da ku akwai hali na bashariya akwai kuma hali na isa ta annabtaka rasulullah annabi tun da imaninsa amma ba
imani mufassali ba akwai imani mujmali shine abinda ake nufi lok kana nan kuma sanar da kai ya ni qur'ani yake a rubutance ba ya kuma imanin yake daki kamar ya imani daki lokacin magana sallah ai mata alula da tsarki bai zo ba to ai azumi wata kaza bai zo ba in an karya ga hukuncinsa ga nasabin zakka ga yadda za a yi ta ga wannan ai alula ai tsarki in za a taba qur'ani in za a yi wafiya tsarki duk wannan bai zo ba to wannan shine wannan da imani abinda imani yake a bayyane shine abinda ba a sanar ba wai ba baka sani ba a'a ba a sanar da shi wa bi wahayinsa bai sauka ba amma imani mujmali ai annabi dama da imaninsa iza ka a imanancensa izo shi yasa zaka ga duk gurin da yake ba na Allah ba annabi ya kawo da kai ne barinsa kowanne ne wannan abun ba gurin bauta ne wannan wannan na gumaka ne babu annabi a ciki wannan wurin wasan banza ne babu annabi a ciki ko irin rawashan tu ta mutanen da babu manzon Allah shi ko abin da yake ba kokonto wanda yake da kokon yake da kai kawo a ciki baka ganin manzon Allah kullun akan gaskiya da yaqini kake ganin Muhammad kullun kowane lokaci akan gaskiya da yaqini kake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wassalam kowane lokaci an fahimta shi sa zaka ji kullun maganar manzon Allah na Allah ina yota a qur'ani to ka san wannan bai gidan ake magana kaga da yi maganar da yake falakar dahu ma ta kadar min zabi ko ma ta akhar wal yutimma ni'matahu alayka sai ce waya hadiyaka siratan mustaqima a tsaya sai ce a wayan siraka dahu nasaran aziza ba wayan siraka dahu shi sai ce nasara Allah zai taimaka maka taimako shirka azizan ka buwa yi kowa da abu ina ne ba ka taba su ne ina ne ba a faɗa sa duk ku gama hadisin ake da ake duk duk wanda aka faɗi manzon Allah ya san ubangida ne ta kowace da ake da ta ana faɗar annabi sai shugaban dudu aka faɗa haka ika bana shugaban dudu aka faɗa sai dai kowa ya yi kuro me ya faru ta ai shugaban duka aka faɗa sallallahu alaihi wasallam sayyidina muhammadur rasulullah